shahararriyar YouTube channel mai albarka mai suna Usman A. Muhammad. Domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, ku ziyarci wannan TV mai albarka, ku latsa mana subscribes tare da danna ƙararrawar sanarwa da zaran mun ɗora. Domin ku samu daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, za ku iya ziyartar wannan YouTube channel mai albarka wacce muke ɗora muku shirye-shirye wanda za su burge ku su kuma nishaɗantar da ku a koda yaushe. Sabuwar waka mai sabon salo. Ta ba za na manta kauna ba, buri na rayuwa ta ke ce, ba za na manta komai ba, komi na mallaka na baki, ba za na rage komai ba, duk inda kika je zan bi ki. To domin samun karshen wannan haɗaɗɗiyar waka za ku iya bin mu a wannan YouTube channel mai albarka mai suna Usman A. Muhammad TV. na gaskiya sosai, ba san da zane